mai sunan malamin Gwani Idris Muhammad. Ke malam Gwani, ina ne aka haife ka? An haife ni a Borno. Daga nan kace ka zo Kaduna 1966 ka zo Kaduna. Eh. To kana iya tuna farkon haduwanka da malam? Haduwana da malam farko 1966 kamar karfe 10:11 da dan mintoci na dare. To a lokacin me ka iya tunawa a wannan saduwar da kuka yi? Magana me kuka yi? Magana muka yi magana makaranta na game da zuwa kasar Larabawa. Sai muka yi, sai yace mini kai haya Islam. Nace a ban yi ba. To kai haya Islam ka gama tukunan aje kasar Larabawa. Sai daga nan ya bani takarda ni da wani mutum Alhaji Ibrahim Tai Bakatsini ne. Sai muka je wajen principal na school for Arabic. Mun je sai yace shekara mai zuwa ku dawo. To muka dawo sai kuma yace mini yanzu shekaran nan abin nan za su bude Katsina ma lokaci a baya kuma a Katsina aka bude Katsina ne na tafi. To bayan ka gama Katsina din sai ina ka koma? Sai na koma Ahmadu Bello University Samaru Arabic Diploma. Daga nan sai ka tafi Sudan? Ka shekara nawa a Sudan? Sudan kamar na yi shekara uku Islam University Umdurman Sudan. To da ka zo ka wuce Saudi Arabia? Sai na je King Abdulaziz University na Makka. Ni ina nan suka maida shi Ummul Qura. Daga Ummul Qura sai na koma King Abdulaziz University na Jidda. Headquarters. To in aka tambaye ka me kake iya tunawa da malam kwa kullum idan ka tuna da shi? Wato ina tunawa malam kamar wani abu na nemi haka na rasa. Sai in ce ka inda malam yana zan samu ba. Allah sarki. Inda malam yana nan kuma ko zan tafi ko wani rikici ne ma haka ya sami ni. Sai in tuna da shi. Sai ido na mai in zaku. Ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri. Yaushe ne haduwar ku da ta karshe da shi? Haduwar mu karshe da malam iya ya karshe haduwar mu da shi ranan da zai tafi Ingila asibiti. Sai ya kama kan Ibrahim. Ya kama kan Ibrahim. Haka ya rungura kan Ibrahim. Haka sai ya daga kanshi. Fuskansa duk bin yarda da fuskar shi. Shi kenan. Ya tafi iya fadna Kaduna. Shi ne rabuwanmu. Allah ya kai shi. Ya hankuri.